secondary school a Kano aka daki wata yarinya a hannu, jini ya fashe a nan, aka ruga aka kai ta asibiti, ana duba likitan ya ce ai implant ta sa, aka ce budurwa kuma ta sa, aka zo aka tara assembly a nan Kano a gaban assembly ta ce wai meye malamai kuke damuwa a bincika duk yan matan nan kusan 60% a cikinsu duk suna da wannan implant din a jiki na hana ɗaukar ciki. Aka bincika an samu yarinya ta kai 1000 mai implant. ‘Yan mata. To tura sun ɗauke mana wannan tsoron, ba za su yi ciki ba, suna shan ƙwaya, suna sa implant, suna komai. Abu na biyu, tsoro na biyu, kan ranar da aka kai ki mijinki ya same ki ba budurwa ba, shi ma tura sun ɗauke wannan. Kai, na ga ƙwayar da aka zo da ita, in yarinya ma ta yi ciki wata ɗaya, in ta sha ta ko wata biyu, za ta zauna sai ta yi wata 9 ko 10 sannan ta haihu a gidan mijinta. Shi ƙwayar riƙe cikin take. To kaga tunda duk wannan hawajis ɗin, duk waɗannan kariyar da za mu kare al'ummar mu an rushe su, me ya kamata mu rika wanda ba a isa a rushe ba shine tarbiyyar da iyaye za su ba 'ya'yansu. Tarbiyyar tsoron Allah, tarbiyyar kula. Yarinyarka da ta ɗaga ta kai shekara 14, 13, 14 ka sa ido a kanta, kuma wallahi ka ɗauki komai nata. A ƙarshen wata ka tambayi uwarta ta fara al'ada, ga kuɗin fat ta je ta saya. Ina kayan kwalliya, ka yo mata shopping ɗin kayan kwalliya gashi. Ankon ƙawarki, best friend ɗinki za a mata ga anko, je ki saya. Na ɗauke miki komai, ban yadda ki tambayi wani saurayi ba. Duk wanda ya ƙyale yarsa da wayar 40,000 zuwa sama ba shi ya saya mata ba. Tana hawa network yanda ta ga dama ba shi yake sai mata data ba. Tana anko da takalma da jaka yanda take so ba shi yake mata ba. To wallahi ka haifi mazinaciya, sai wadda Allah ya kiyaye. Dan samarin yanzu ba wanda yake kashewa yarinya kuɗi haka tsidan. Haka ya kamata mu kula da su ko mu ɗauki bukatunsu. Budurwa ‘yarka ta fita abin da take so, kaga tana sha'awa, ka sai mata. Ka sai mata kayan kwalliya, ka yi mata anko, ka mata ka ci kuɗa, ko abincinku za ku yi squeezing. In kuna cin shinkafa da nama, a ƙicin nama na sati 2, ka tara kuɗin ka mata anko, ka ce fita ke ma a ce ‘yar wane ce. Wallahi ka yi. Dan akwai masu ankon suna nan, jahis kuɗin yana nan a kanta, kawai jira suke a kawo. To dole sai mun sa wannan ita ce mas'uliyya da ka zama uba. Ba kawai a arhaba kai aure ka zama uba. A'a, wannan ita ce mas'uliyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai fara war rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai aka fada da kai mai gida, kuma ya ishe ka zunufi a wajen Allah. Kafa bil mar'i isman an yudayyi man ya'ul. Ya ishe ka zunufi a wajen Allah ka so zartar da iyalan nan naka, baka kula da abincinsu ba, da tarbiyyarsu, da kula da su, baka yi wa Allah komai ba na zunufi sai wannan kawai. Manzo Allah ya ce ya ishe ka shiga wuta. Haka da ka zama uba ba sakit bane ba kawai haka nan ba. Daga ranar da ka haihu to ka san mas'uliya ta ƙaro a kanka. Ba kawai kai ta zubewa al'umma 'ya'ya ba, kana barin su da bala'i.